Assalamu alaikum. Fatar alkhairi. Wato yau ga ina dariya. A yaran ɗan Kaduna ne, ko in ce ɗan Kaduna ne suke bani to dariya za a ce ko tausayi, sun fi ban tausayi. Wato abin da yake faruwa ba, duk ɗan Kaduna da kun haɗu sai ce kai kaga keji yadda aka gyara ta, Malam Nasiru yana mana aiki yana ta gyare-gyare. To ni ina muku fatan alheri ne, amma dai mu ma mun samu irin wannan yanayin a nan Kano kafin ku, lokacin Kwankwaso da mun hau jirgi muka gano Kano ta sama, za mu ganta kyau wani haske. Idan na fito da ƙofar gida na danna mota a guje, titinmu ba wani gargada ko ina ana ta gyara wani cikin unguwanni da ina ne. Wallahi to ina matsalar take kun san gun, dole sai kun rabu da gwamna, kuma shekarun ɗan kaɗan ne sai kun rabu da shi. In kun rabu da shi kuma sai garin naku ya shiga halin da zai shiga. Haya ga kuma haka Kwankwaso ya dinka nika ayyuka, muka ta Allah ka Kwankwaso ya tafi. Wallahi amma constitution sai da ya tafi da shi. Wallahi Allah ya ku ta ganin abubuwa, ya ku ta ganin ayyuka. Ku dai ta addu'a Allah ya sa mai bi majalisa ta zauna, a ce gwamnan Kaduna ya ci gaba da mulki for life. An Kaduna an ebo muka ayyuka, gashi lokaci yana ta harara. Mune muku fatan alheri. Allah ya sa ku shiga irin yanayin mu. Allah ya sa mu dace.